me yasa aka kafa ita wannan jam'iyya ne? Saboda shugaban ƙasa shi Muhammadu Buhari shine mutumin da ya tsaya tsayin daka, ba ɗan siyasa ba ne, tsohon soja ne, ba ruwansa da harkar nan, amma ya ga abubuwa sun tasar malalacewa, ya fito ya ce sai an yi daidai, ya tsaya tsayin daka, ya kama yaƙi, aka zo ya ringa tafiya kotu wata 30, mutane suna ta magana, ana ta magana, an yi kashe-kashe, sai an yi zaben kirki. A garin nan aka sawa mataimakinsa tiya gas, muna kusa da shi, ya mutu akan maganar zaɓe. A garin nan mun ga duk yadda abubuwa suka zo suka kasance. An zo an yi one man one vote, jagora a one man one vote, mutum ɗaya zaɓe ɗaya, a ƙuri'a ka ɗaya kai kaɗai. Adams Ashimole, irin su Asiwaji Bola Tinubu da su Rauf, dukkaninsu aka zo aka haɗu aka samar da wannan abin da ake ce mai APC da gwamnatin nan a yanzu haka. Amma sai gashi wasu abubuwan da muke ganin wancan lokacin muke kuka da su, wasu abubuwan da su suka kawo Buhari mutane suka ringa binsa aka yi, har yanzu mun kasa gyara su, wanda kundin mulkin ƙasa gaba ɗaya bai baiwa shi Buharin damar ya gyara shi ba, sai sauran sun haɗu an yarda tukunna a gyara ɗin. Kamar zaben local gamma, har an mai da shi al'ada duk jiha, dukkanin jam'iyyar da take wannan jihar ita za ta ci, wadda take da mulki. Kaga wannan rashin adalci ne, wanda yau in kana kukan ko kana munna jam'iyyar ka ce take yi, gobe za ka faɗi. Mun sha faɗar wannan magana. Sanda muna yi ANPP muna munna saboda mu ne, da muka tafi PDP ta zo ta yi, su ma suka ce su ma hakan za su yi. Shi ma da ya tafi, ka gane ko wani ya shigo shi ma ya ce hakan zai yi, ya za a yi a gyara. Daga nan ne matsala, ka ɗauki rashin gaskiya ka kai ta gaban talaka da ya kalle ka ya san ku ɓarayin ƙuri'a ne, ku ba ku da gaskiya, ba zaɓe kuka yi ba. Duk maganar da za ka faɗa ba ka da ta cewa, yau ɗin nan za a ce wannan maganar da kake yi dan ba kai ne, dan ba ni ne, jiya da ni na ce na goyi baya, gobe kuma fa me zai zo ya faru. Saboda haka da na jiyan da na shekaran jiya da na yau ya kamata mu sani, gobe mulkin nan ba tabbata za a yi ba.